Mizbah, episode 64, episode na 16 da hudu. To, nan fa babu an da hankalinta ya tashi ganin ga dare yayi. Bahija ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, karki damu, ba za mu rasa yadda za mu yi ba. Nan ta juya bayanta ta ce, babu Andy, ai mu Allah ya muna gata da ya sa ba a jeji muke ba. Taho mu shiga cikin ƙauyen nan mu nemi wurin kwana zuwa gobe ko? Hakan ko aka yi, ba su ɓata lokaci ba suka nufi cikin ƙauyen riƙe da kayayyakinsu. Duk da duhun dare ya fara yi bai hana Bahija ganin yanayin ƙauyen ba. Zuciyarta tana tsuda ƙauyen, gonaki da dabbobi da ta gani ya tabbatar mata da za a samu albarka a wurin. Ga ƙoramai na ruwa ga 'yan bukkokinsu da gine-ginensu masu ban sha'awa da alama suna rayuwarsu a sauƙaƙe kuma cikin jin daɗi. Ga abubuwan kiyo kala-kala, tuni ta ji ranta na son zaman wurin, ta yi sha'awar ƙauyen matuƙa, haka ta dinga waige-waige tana kallo, sai ta ji sauƙin ƙuncin da ke zuciyarta. Ta yi nisa cikin kallon wurin, bata ankara ba sai ta tsinkaye muryar baba Andy tana magana da wasu mutane tana roƙonsu su basu su kwana dare ɗaya kawai, tana tare da mara lafiya. Ɗayan matar ce ta amsa mata cikin harshensu na Fulanci, ta ce, baiwar Allah muna cikin fargaba fa, ƙila mu ma kwana ɗayan shi ya rage mana a ƙauyen nan da muke rayuwarmu ta shekara da shekaru. Ta faɗa cikin tashin hankali wanda ya ja hankalin Bahija ta matso gare su tare da gaishe su sannan ta tambaye me ke faruwa. Ba su ba ta amsa ba sai cewa suka yi su zo su je gun mai gari in ya amince. To ba su ɓata lokaci ba suka ɗunguma gidan mai gari sun samu mazan ƙauyen a ciki a ƙofar gidan yayin da mai garin na zaune a tsakiyarsu suna tattaunawa akan al'amura hankalinsu a tashe ke duka. Sallamar da su Bahija suka yi ta ja hankalinsu, yayin da suka ƙurawa Bahija ido kamar sun ga sabuwar halitta. Nan take suka miƙe suka yi kanta, yayin da suka yi mata ca a kai suna faɗin, yanzu kuma ke ya turo? To bari mu faɗa muku, ba mai raba mu da gidajenmu da dukiyoyinmu, don ba ku da imani ku rasa wanda za ku cutar sai mutanen ƙauyen da ba su da komai sai rufin asiri, noma da kiwo su ne rayuwarmu. Kuke son raba mu da su? Bahija dai ta saki baki tana kallonsu suna ta faɗa mata magana cikin zafin zuciya da kuma tashin hankali. Tana ƙoƙarin magana amma ba su ma saurare ta ba, sai da mai garin ya dakatar da su. Shi ya matso kusa da Bahija ya ce, me ya kawo ku? Alhaji Umar ɗin ne ya aiko ku? Ta girgiza kai tare da faɗin, a mu baƙi ne, mota ta lalace mana muka zo neman wurin kwana zuwa gobe. Amma in ba za ku damu ba, za ka iya faɗa min me ke faruwa, na gado hankalinku a tashe. Ya kalle ta cikin damuwa ya ce, baiwar Allah, duk wanda za a raba sa da gidansa, wurin zamansa da sana'arsa, an nemi tona masa asiri, dole hankulan musu tashi. Ta kalle shi, ban fahimta ba. Lokacin sallah ya yi, za mu yi maganar bayan isha'i. Ya kalli matar ya ce, laure, ku ba su wurin sallah da abinci a cikin gidana. Sai ɗaya daga cikin mutanen ya ce, Allah raine ka yarda da su, daga ganin mutane ka san duniya fa ba yarda. Ya murmushi, karka damu, ba macuta ba ne, ni na ga gaskiya a tare da su. Allah ya bani baiwar ganin macuci mai cutarwa. To, da wannan maganar suka watse yayin da aka shigar da su Bahija gidan mai garin, duk inda suka wulga kallonsu ake. Bahija ko zuciya tana azazzalata ta ji me ke faruwa, ƙwaƙwalwarta cike da tambaya. Tuni ta manta damuwarta a wannan lokacin, ta soma tunanin tasu matsalar da damuwa da kuma hanyar da za a bi a kau da matsalar. Ba ta iya ta yi bacci ba har sai da ta ji me ke faruwa daga bakin matan gidan. Wato har ta kwanta ta tashi ta nufi cikin gidan, ta tarar da su dukkansu a zaune, ba wanda ya runtsa. Ta isa inda suke, sannan ta kalli babbar cikinsu wadda ta ji suna kira yafin da ta ce, don Allah ko za ku iya faɗa min me ke faruwa, na ga hankalinku a tashe. Yafin da ta kalle ta cikin harshensu na Fulani ta ce, ke dai 'yan nan a yi sha'ani kawai, ke dai ki yi bacci da safe ki kama gabanki.
nan Bahijjat ta dage lalle sai ta ji me ke faruwa. Ta ce, to tun da kin dage zan fada miki duk da ba abin da zaki iya yi. Bahijja ta zura mata ido ta ce, ina jin ki. Matar ta ci gaba ta ce, mun jima a ƙauyen nan tun lokacin kakanninmu, wurin tun yana daji muka zo muka gyara muka nome wurin muna shuka muka kafa ƴan bukkokinmu, kasancewar kakanninmu da iyayenmu matafiya ne, ba su da takamaiman wurin zama. To a hankali muka maida wurin ƙauyenmu, muka kafa gidajenmu muna kiwon dabbobinmu muna noma, har wasu ma suka zo suna kafa nasu bukkokin. Lokaci guda ƙauyen nan ya cika, ya dawo mana gida da wurin sana'anmu, mu yi noma mu yi kiwo, mu saida nono da sufura. Kowa ya kama sana'arsa, muna kaiwa cikin gari da sauran garuruwan kusa muna sayarwa. Nan muka yi ƙarfi har ana zuwa saya daga garuruwa daban-daban. A kan wannan kakanninmu suka rasu, suka bar iyayenmu, mu ma muka hayayyafa muna walwala da jin daɗinmu da sana'armu. To rana tsaka wani mai kuɗi ya zo mana da wani zance, wai ƙauyenmu filin kakansa ne da ya mutu ya bar wa iyayensa gado. Shi kuma ya gada gun iyayensa, don haka yanzu yana son wurinsa, zai gina kamfani, ya ba mu wata guda mu tashi. Har lokaci muka ƙi tashi, shi ne ya haɗa abin da hukuma, suna zuwa suna ɗaga mana hankali, ko mu tashi ko su yi mana ɓanna. Kin ga kuwa ai muna cikin tashin hankali, za a raba mu da rayuwanmu, gidajenmu, sana'armu, cinmu, shanmu, walwalanmu tana nan. Yanzu kuma an nemi a raba mu da gidajenmu, zai tona mana asiri, ina za mu shiga da mu da ‘ya’yanmu, dabbobinmu, ya za mu yi da noma da muke da sauransu. Nan ƙauyen fa shi ne rayuwanmu. Ta ƙarasa maganar da sharar Hawaye. Bahijja ta yi matuƙar tausaya musu, ta ji ita dai za ta taimaka musu har iya inda ƙarfinta ya ƙare. Ta kalli yafin da ta ce, kar ku damu, insha Allahu ba za ku tafi ba, ba kuma mai raba ku da gidajenku, ku kwantar da hankulanku. Yafin da ta yi mata kallon, ba ki san me kike yi ba. Bahijja ta yi murmushi ta ce, ba ki yarda da ni ba ko, to Allah ya kai mu gobe ya zo. Wata daga gefe ta ce, ke ba kuwa ce, ki kwana da safe ki kama gabanki, ba za ki gane halin da muke ciki ba. Wannan mutumin fa yana da ƙarfin iko da mulki da kuɗi. Duk kuɗinsa da mulkinsa ai bai fi ƙarfin Allah ba, wanda dukkan ƙarfi da mulki da komai nasa ne. Da wannan maganar suka watse, Bahijja ta kwana tana saƙe-saƙe, yayin da babu anda ta sa mata ido tana kallonta, ba ta gajiya da mamakinta. Ta manta da halin da take ciki, ta shiga wata matsalar da ba tata ba, tabbas wannan wata baiwa ce daban Allah ya mata. Ba kowa ne zai iya manta matsalarsa da al’amuransa ya shiga ta wasu ba, wanda hakan ya mantar da ita ƙuncin da take ciki. Ta shiga tunanin ya za ta tunkari matsalar da warware ta. Abu ɗaya ne ya zo ƙwaƙwalwarta su kai shi kotu kafin shi ya kai su. Da wannan ta kwanta, washegari kuwa suka haɗu duka maza da mata a ƙofar mai gari, ana ta tattauna yadda za a yi in ya zo. Bahijja ce ta miƙe ta kalle su duka ta ce, ni zan iya ƙwatan muku gidajenku, amma ina da sharaɗi. Duk suka kalle ta kallon mahaukaciya. Sai mai garin ne ya ce, me sharaɗin naki, kuma ta yaya za ki ƙwatan mana gidajenmu? Ta hanyar kotu, ta ba shi amsa. Ya kalle ta, ke lauya ce? A'a, ta girgiza kai. Amma za mu iya shigar da ƙara kotu mu ɗau lauya. Kina ganin za mu iya nasara a kansa, ya fi mu kuɗi da matsayi fa. Ƙwarai, ai Allah ya fi shi, kuma yana tare da masu gaskiya. Shawara ce. Nan wurin ya karaɗe da hayaniya, wasu na faɗin su kai kotu, wasu na faɗin su ba shi haƙuri su roƙe shi kila ya basu. Bahijja ta kalle su ta ce, haƙƙinku ne fa, ba sai kun roƙa ba. Nan suka yi ca kanta, mai gari ne ya tsawata musu suka yi shuru. Ya ce su ƙyale shi da ita, ya kalle ta,
ban san me yasa ba, jikina ya bani in yadda da ke, na gani a tattare da ke kina nufin abin da kika faɗi. Kin yi niyyar taimakon mu, za mu ba ki dama in kin yi nasara alhamdulillahi, don kuwa duk cikin mu nan ba ɗan boko, ba kuma wanda ya karatun boko da mu da yaranmu. Duka ba mu san harkar kotu ba, ba mu san ya ake yi ba. Za ki yi mana alkawari ba za ki kai mu ki baro mu ba, ma'ana in kin ga abin ya fi ƙarfinki mu neme ki mu rasa? Baje ta yi murmushin jin daɗi tare da faɗin insha Allahu, muddin ina numfashi sai inda ƙarfina ya ƙare. Na kuma gode da wannan dama da kuka bani. To sai mai gari ya kalle ta ya ce, menene sharaɗinki?